Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa suna na Asira Ahmad keke na ku fata alkhairi. Yan uwa darasin mu na yau shine na kawo mana wadansu hanyoyi wanda su baka dama ka gyara hotonka, musamman zaga wani lokacin iyayenmu sun yi hotuna a gida amma zaga hotunan daɗin nan baki ne kuma fari ne gaba ɗaya ba shi da kala. To akwai wanda suke so su editing din wannan hoton su mai da shi mai kala wanda sai ajiye shi saboda tarihi. To zaga dole mutum sai ya tashi ya je gidan hoto sannan kuma sun biya kuɗi sannan an gyara masa wannan hoton sannan kuma ya zo ya ajiye shi a gida saboda tarihi. To wannan darasi zan koya mana shine na kawo mana hanyar da aka iya canja kowane kalar hoto. Misali idan baki da fari ne aka mai da shi mai kala normal kamar da ake amfani da shi a yanzu. Bayan nan kuma zaka wani lokacin an turo ma da hoto ba shi da quality ma'ana ba shi yayi dis bai fito sosai ba. To duka wannan hanya ta baka dama ka gyara wannan hoton sosai ya fito fiye da yanda yake a da. Dai abubuwa da yawa wanda aka amfani da shi ta hanya ɗaya zaka amfani da kowane kalar hoto ka gyara shi da ke bukata ka gyara. Saboda haka ku biyo bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kuma cikin da su muna rikon don mai mana subscribe ba ta mana alamar subscribe sannan ka mana like sannan ka tura abokananka dukkan da suke chatting WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. Nagode. Da farko dukkan wani hotuna da ake bukata ka gyara su daga baki zuwa mai kala wanda ake amfani da shi a yanzu, saboda mun sani dukkan hotunan da za a gansu waɗansu kala ne kala daban-daban wanda ba sa fito da asalin sahihin mutum wane ne. Da za ka amfani da wannan hanyar da nuna mana ba tare da ka amfani da application ba zai gyara ma wannan hoton fiye da yadda kake tunani. Bayan kuma za ka wani lokacin an turo ma hoto ta WhatsApp ko kuma kai da launin hoto zaka hoton gaba daya ba shi da quality ma'ana ba a gane fuskar mutum, kuma zaka wani lokacin kana so ka dora shi ko kuma ka amfani da shi. Duka wannan hanya ta baka dama ka gyara quality wannan hoton ya dawo mai kyau fiye da yanda yake a da, ko da ce ya rage quality ko da ce ya rage MB baki daya. To abin da aka yi shi na ka nemo browser ka Chrome ko Opera ko UC browser. Bayan ka nemo browser zaka yi search din wannan website din mai suna imagecolorizer.com. Bayan ka yi search din sa kamar da kuke gani zai bude ma haka. To annan website shine zai baka dama dukkan wata matsala da take damuwa da hotunan ka ko da hoton da yake so ka gyara, wannan website din zai taimaka ma. Misali idan kana so ka canja hoton ka daga mai kala ko kuma daga mai fari da baki na irin na da ya dawo mai kala wanda za a gane sahihin mutum wane ne, shi na ka amfani da wannan gidan na farko kenan. Dan kuma misali kana so gyara hoton za a gan shi irin na dadin ne amma kuma ba shi da quality sosai, to zaka amfani da wannan gida na biyu kenan. Bayan nan kuma za ga wani lokacin hoton an turo ma kuma kana amfani da shi a wayarka ma za ga ya rage quality yayi hatsa haka a saman shi ma nan zaka amfani da shi. Sannan kuma za ga wani lokacin hoton naka amma kuma za ka fuskar ka ko kuma wani hoton yayi wani kala daban wanda ba gane kalar ba gaba daya ba ka ke son hoton ba, to shi ne ka amfani da wannan gidan na uku ko ince na karshe. To yanzu da abin da na kawo mana ko ince darasin da na kawo mana shine yadda ka canja dukkan wani kalar hoto black and white kamar da shi mai kala kamar da kuke gani anan. Za ga asali hoton kama haka yake amma kuma kamar da shi mai kala haka. Asali za ga hoton dukkan na iyayen mu za gansu haka suke black and white ba a gane asalin wane ne. To amma kai haka za ka gane mai kala ko kuma ka sa hoton kala. To abin da aka sai ka zo kasa, bayan ka zo kasa zaka colorize photo now dinnan sai ka taba gurin. Bayan ka taba sai ka jira zai bude ma. Bayan ya bude ma sai ka dan yi kasa haka. Bayan ka yi kasa za ga click or drop file, ma'ana za ga alamar gallery anan sai ka taba gurin. Bayan ka taba sai baka dama dauko hoto daga kan wayar ka zuwa nan kenan. Bayan nan sai ka zabi hoton da kake so ka dora. Bayan ka zaba kamar da kuke gani zai noma nan. Idan asali kana so ka gyara hoton ma ba ma wannan black and white kake so ka gyara ba, anan za ga noma alamomi guda uku. Na farko shine dukkan wani gyaran da kake so ka sa kai wa hoton ka rubuta suna akan shi ko kai wani abu nan. Ina ka taba alama nan ta farko zaga wata alama pencil, da kuma kana so ka canja mai kalar ya koma mai kala gaba daya shi ne ka taba da tsakiya nan, kuma baka so ka sauke hoton gaba daya ina ka taba alama karshe ne na cancel. Yanzu idan kana so ka mai da shi mai kala shi ne ka taba wannan alama ta tsakiya. Bayan ka taba kamar da kuke gani zaga uploading din nan. Bayan ya yi uploading zaga yi processing kamar da kuke gani. Yana gama shi kenan zai mai da hoton mai kala sannan ka aje shi a wayar ka ba tare ka bata lokaci ba. Saboda haka wannan website yana da matukar amfani, ya kamata a ci mun sa aikin sa sannan kuma mun aje shi in case ko da a ci wani lokacin zaga ko wani yana bukatar ma zaga yana magana ko tsohon hoto amma yana so ya dawo da shi na zamani amma zaga bai san yaya zai iya maiwa ba, ka iya ansa wayar sa ko kuma ka anshi hoton. Bayan ne ka amfani da wannan website din sai gyara hoton, bayan sai ka je ka printing din sa ajiye shi a gida saboda tarihi. Bayan ya gama kamar da kuke gani anan zaga download din nan sai ka taba download. Kamar da kuke gani in ga hoton nan asali ko kuma bari ne downloading din sa. Da yake na amfani da iPhone ne shi yasa ya nuno min nan haka. Ma normal din Android ne directly kawai zai nuno ma wajen downloading. To asali bari ga hoton, asali ga
hoton nan amma sai na mai da shi mai kala haka. Asali ga hoton da na sa wannan website din shine ya koma mai wannan kalar. To wannan website din zai taimaka ma. Amma yanzu misali kamar wannan kamar da kuke gani barin ƙare na wannan zai ƙara koma cikin website din. Bayan sai ka taba wajen sai ka dauko hoton kamar da kuke ne zan ƙara dauko wannan. Bayan nan kawai shi ma nan zaga anan ƙasa zaga wajen alamar nan sai ka taba. Zaga wajen uploading na processing nan sai ka jira yana gama shi ma nan zai baka dama ka sauke hoton mai kala. Kanan sai ka jira zaga wani lokacin saboda nauyin hoton zaga hoton ya dade sosai to sai ka jira har sai ya gama. Yana gama shi kenan ya mai da hoton mai kala fiye da yanda yake a da.